Masu sauraro barkanku da wannan lokaci. A labaran mu ne za ku ji cewa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ta zo rashin dan wasa Theo Hernandez kungiyar kwallon kafa ta AC Milan a watan Janairu. A yayin da ita ma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ke duba yiwuwar rashin dan wasa Rodrigo da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid a ƙarshen kaka. Dan wasan da ke duba yiwuwar raba gari da kungiyar tasa ganin cewa amfanin sa kullun ƙara raguwa ke a kungiyar tun bayan shigowar dan wasa Kylian Mbappe zuwa cikin tawagar ta Real Madrid. Kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da kuma Chelsea na nisanta kansu da zuwacin dan wasa Alexander Isak na kungiyar kwallon kafa ta Newcastle, ganin cewa kungiyar ta Newcastle na bukatar kudade wadda suka haura euro miliyan 115 akan dan wasan. Kungiyoyin dai za su karkata wajen zuwacin dan wasa Benjamin Sesko wadda ke takalle da kungiyar kwallon kafa ta RB Leipzig da ke kasar Jamus. Da yawar kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta karbo dan wasa Randal Colomani na kungiyar kwallon kafa ta PSG matsayin aro a watan Janairu. Kungiyar kwallon kafa ta Barcelona na shirin yafewa kungiyar kwallon kafa ta Sporting CP kaso 50 na kudin dan wasa Trincao wadda aka yarjejeniya da shi a shekara ta 2023 lokacin da ya tsallaka zuwa kungiyar ta Barcelona na kokarin yin wannan yunkuri ne wajen daukowa dan wasa Vitor Gyokeres daga kungiyar ta Sporting CP. Kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ta shiga cikin jerin kungiyoyin da ke saurashin dan wasa Mbeumo da kungiyar kwallon kafa ta Brentford. Kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ita ma na cikin jerin kungiyoyin da ke saurashin dan wasan. Wata majiya na nuna cewa kungiyar kwallon kafa ta Newcastle za ta shiga zawarcin dan wasa Paul Pogba wanda ya raba gari da kungiyarsa ta Juventus. Dan wasan dai sai dawo takale da a watan Maris da zamu shiga na shekarar ta 2025.